na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda. Khadija, shiga nan ki kira mun yayaki. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam baba, ina kwana? Lafiya galo. Lafiya alo. Lafiya dai ko? Lafiya alo, dama na zo wurin Khadija ne. To ka sami yaro ka aika a kira mai ita? Na aika a kira mai ita yanzu. Okay, to yayi ni ma barin shi gidan gani yanzu. To ya na gode baba. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Yaro na shiga yaran nan batan saboda dan fama da mura. Na bi sako na ce ta so maganin tuwari mura. An aika ta ji ta dawo. To sannu baba. Yaro zo ka ji. To baba. Yawa yayi to zauna nan. Zauna nan. Baba na gode. Yaro yau azumi kwanan shi nawa? To ina ga azumi kwana ne 19 yau baba insha Allah. To yaro a tarko al'ada ba kuyan kan azumi ne ko kure? To baba muna to su dai kan azumi dai bid'a ne. Sannan duk abin da aka ce bid'a ne kaga an ce wa kullu bid'ati dalal wa kullu dalalati finnar. Duk abin da yake bid'a ne kuma ka zo ka aikata shi to karshe makoman mutum wuta domin ya aikata bid'a. Na'am, sabon malami kenan. Subhanallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba ina wani? Mai lafiya. Barka. Lafiya. Yaro daga ina? Dama ni na wajen Khadija ne a wajenka. To Alhaji ya dan ake ne na dan cire 100 zan sai mai kayan cefa ne sai kuma naga na dan biyo nan naga ai bai kamata in wuce ba kamata in zo mu dan gaisa saboda da mota na zo sai na kuma wannan hanya ba zai ma mota ta zo ba kawai sai na ce bari in zo mu dan gaisa. Wata saboda ina fama da mura ne yaran yanzu ba ta na ake ta jake ta so mun kwayoyi in sha wallahi mura ke damuna mura. Allah amin nagode. To ga wannan a dan a kara a sai maganin tari a ba da ma bashi to baba zan ta koma to yayi Allah kuma kai zo ka ji zo yawa lafiya ko lafiya lo zo ka ji ina dan so ta magani da kai yawa to yayi zo dama yawa zauna na yawa wata ko ta magana wani kidan su mai da kai ne yanzu kana ji ko dama rutunan na kula da dai kai ne ke son Khadija kware ko ai baba duk samarinta kuma Khadija nan ta nuna gaskiya tana son ka kai ni bai shaida maka ba saboda haka yanzu ba wani abu na yaro ke yanzu da ba dai wani abin nan kai da Khadija da ta ci ne hidata saboda kai yanzu na baka ita baba na baka ita ke ga wata naira 1000 baba a ƙara dan rage kawai kai rusa dan kokari a ɗayo sayayya kan azumi sai haga sallah na macikewa ya ɗayo kokari a ɗayo sayayya kan azumi sai haga sallah ta da macikewa ba ai ba da ma to yayi a ƙara ba shi a ƙara baba ba shi ai wanga albishiri haka ne wanga albishiri amma da ra'ayi a bashi to ya to ba wani abu Allah saka da alkhairi. Alhaji yana saki. Ai ba ku. Kuma an baka Khadija da kai tsaye. Kuma har sallah na. Yan kayan sallah na nan. Kayan sallah. Yan kayan sallah. Akwai kayan sallah. Yawa ai ba ku. Ba ku mi. Allah ya nuna mana. Allah ta da alkhairi. An baka ai ga ka ji komi. Ai ya tun da tauci. Na ai ba ku. An baka. Ai tun da baka. Ba ta tashi. Nagode. Yayi. Sai na ji ka. Kai, tsohon nan. Azumi sallah. Ni ban da ko taro. Kai, to ina mai da
Mama, wai kana ne? baba yana tijiran ka tun ɗauki. Gaskiya ba ban da wasu dogo kawai ustaz. Kawai yaron nan kawai na mata matsayi. Saboda haka kawai ka wuce kawai. Gaskiya na mata matsayi. Ka wuce ka saka yanzu na zama shi gida da matsayi. Ka wuce kawai. Ne sai an jima. Allah ya tsage, Allah ya kiyaye. A gaida gida. Kawai shi ta gama mutane sai gebe ko ni babu ko ni sai za ka ni ko yana gudu ba ka taɓa bani ba kawai da kai ga su ba ni na ce ka bani abokina ka bani kawai yanzu za mu zo mu yi wahala mu da ko mu samu kuɗi ka ɗauka ka je ka ba wa wani haka na ake yi. wato kai kana da kin ne har yanzu dai ka tsaya ka je da abubuwan nan suke mana Jimmy to ni za ka gaya min bayan ka riga ka Allah za ka tare Allah Khadija wani jami'an suwa na isko wannan nata sai wani tarin asama yake wai ya gani sai wani ƙara makwalkwalo yake yana ƙara wani tari kawai don ya ci kuɗi na ɗauki ɗan dubun nan na bashi sai ci gaba yake da roƙo to dubun taka ce na ranta na bashi. To yanzu abin da za a yi tunda dai har ka riga ka ɗauki kuɗin nan ka ba wa babanta ba komai ni ma kai na ɗin. Wai ka san ma wani kes la double kes tsohon nan fa wallahi tsohon zamani ne ka san me faso min da shi ya ce in Khadija ce an baka gari amma kayan azumi da sallah ka haɗo su da kawo haka ya ce mun to kai yanzu ya kai ko ta roban da wallahi Allah a to gaskiya a daju hanyar da za a bi a yi mata kayan azumin nan don yare na ajin kaci in ka bari ta kuce maka wallahi kayan asarata. To ina mafita? Gaskiya mafita guda ce ka san duk hanyar da zaka bi a yi mura Khadija kayan azumin nan shine kawai mafita. Ni ka ga wucewa ta kawai sai mun yi waya. Kai wai ni yanzu ina zan samu kuɗin da zan yi wannan yare kayan azumi. Gaban okay akwai mafita don ya kai ne ina za ka da akuyata ya akwai ta tattalin arziki na kai wayo ya ke mala ya ke ne wai kai bari kira yan sanda ni na maka akuya hello salamu alaikum ofisa ka zo unguwan nan unguwanmu ta kan tudu ba sabuwar unguwa wani ɓarawo ne na kama nan da akuya na arce min ɓarawo wallahi ni na maka akuya ce kuma da ruwa zan bata kan ga mun magana ofisa da ruwa zan bata akuya ce kuma da ruwa zan bata ni ina zan mata ta daga zan ba akuya ka ruwa zan taimake ka ana zahi baka iske tare ruwa gun ba su isa ta
ku ne barayi ko? Ah, gahe ake haka. Kai, da Allah share su. Kai, lamuran kai rede. Akuya, gahe. Nan ta sanadiyar kayarin nan an ka ce ba a ba ita. Yanzu ga shi ka je ga cikin halin haula'i, ka je kayan sata akuya da niyyar kai kayan azumi. Shi yasa muke magana ana mana ustazai ana hain ganin mutuncin gayon ga. To gashi ga abin da ka jawo makanka. Mu ana ta ganin mu ustazai menene da sauransu. Subhanallah yanzu wannan abu ina da wannan. Ai ga tsohon da ya ja man can ga ya can. Yana gida akuya an gace ya saka surkin ka ne ga yana akuya ya saka. Yanzu ka ga jin halin da ka jiwa kanka akan kayan azumi da kayan sallah. Duk da dai ba matsala ka bace ga wanda ya ja manan tunda ya ce sai ka je kayan azumi don haka ni yanzu ga lalura ba ta bace ga yan sanda ga ka ga shi wa'anda ya da matsala ne Allah ya hishe ni ba da ni ba don haka ni na gaba Allah sauki Ofisa, magana gaskiya ka ga wanda ya sa na harkar nan nan. wanga Wallahi shi na. to ni ne nayi Kai na wallahi. Danna alamar subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.